falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 26 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi iko yi wannan sallah a cikin daren 26, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka lada adadin taurarin da suke sama, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka lada adadin ganyen itaciyan duniya. Sannan kuma annabi ya ce idan ka zo ka mutu, annabi ya ce mala'ika Jibril yana gaban gawanka, mala'ika Azra'il yana bayanka, ba za su rabu da kai ba har sai ka je aljanna. Za ka je ka shiga aljanna tare da annabawa da shahidai da salihan bayi, in ji manzon Allah. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a 6, sallama 3. A cikin kowane raka'a za ka biya fatiha kafa 1, sai ka biya alƙara'atu zuwa ƙarshen ta kafa 1, sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa 5. Idan ka idar za ka biya astaghfirullah kafa 25. In ka gama sai ka biya sunan Allah ya muminu kafa 100 daidai. Annabi ya ce in kai wannan la ilaha illallahu, ya abin ban mamaki masoya manzan Allah, ayi za a ga lamuni daga annabi Muhammadu. Allah ka